Alaimu Dasir yau kai ne a gidan namu, barka da zuwa, ya muka ji da wannan yanayi. Dai bari tun da nake son kawo maka ziyara sai yau Allah ya nufa. Akwai wani abu da yake damu na malam Hikimatu na yadda al'ummar mu suke bata lokacin su ga manya-manyan hannu. Musamman matasa ni gani nake kamar wayoyin ba su da wani amfani a tare da mu. Alaimu Dasir, ai wayoyin nan ba karamin amfani suke tare da mu ba. Kawai dai ka ce rashin sani na wasu daga cikin al'ummar mu na inda ya kamata su shiga domin su amfana. Wayoyin nan fa kamar wata makaranta suke tare da mu. Kana zaune daga gida za ka sami ilimai da dama ta hanyar wayoyin nan. Jiya ina bincike a kafar sadarwa ta YouTube na ci karo da wasu tashoshi guda biyu. Ta farko sunanta Ikon Allah a cikin kimiyyar zamani. Kai wannan tasha ta tattare ilimai na kimiyya da na halittun Allah iri-iri da iliman sararin samaniya da sauran ilimai waɗanda za su amfani al'ummarmu. Kuma abin mamaki da wasu suke gabatar da shirye-shiryensu. Kai wannan tasha wata jami'a ce guda. Ɗayar kuma sunanta ilimi hasken rayuwa. Ita kuma duk abin da ya shafi ilimin addinin musulunci take gabatarwa. Ai kwanan da nan na yi subscribing din tashoshin nan na kuma danna alama kararrawa domin samun shirye-shiryen su cikin sauki. Kai ma ina baka shawara da ka ziyarci waɗannan tashoshi domin ka yi subscribing kuma ka umarci yaranka su ma su yi subscribing. Kai, amma malam Hikimatu na ji daɗin wannan bayani naka, shi yasa nake son tattauna da kai domin akwai ka da hikima. Ai ba iya rana ba waɗannan tashoshi za su amfana har ma da sauran al'umma, saboda haka nake nusar da al'umma yara da manya su garzaya waɗannan tashoshi da suke kafar sadarwa ta YouTube domin su yi subscribe kuma su danna alamar ƙararrawa domin samun damar kallon shirye-shiryensu. Kada mu manta sunansu ta farko ita ce Ikon Allah a cikin kimiyyar zamani, ta biyu kuma ilimi hasken rayuwa.